Assalamu alaikum, barka da zuwa MALIHA'S kitchen pot. A wannan satin ga yadda za mu yi trefle or dessert. Idan kika samu biscuits ɗinki kika kwankwatsa su, duk wanda kike so, ni na yi amfani da oshoko da kuma paleji. Sai ki samu kofunan ki musu ado da caramel ko kuma chocolate ko duk wani abu dai da kike buƙata sha'awar yin kwalliya da shi na sha. Idan bayan haka sai ki samu biscuits ɗinki ki saka shi a cikin kofi, kin gani? Kin ga an sa cokali ɗaya, can ma ɗaya. To daga nan kuma sai ki saka whipping cream. Idan aka saka whipping cream kika ɗan shashafa shi, sai ki saka crushing cake ɗinki, wato murmusasshen cake. Daga nan kuma sai a ƙara saka whipping cream. Sannan kuma a ƙara adin biskit ɗinki na chocolate. Kin ga? Sai a riƙa dannawa domin ya manne da jikin cake ɗin saboda ya yi laushi. Idan an zo ci sai ka riƙa jin ciki yana da taushi, masha Allah. Kin ga? Kamar yadda kuke gani, yau ga apple ɗinmu za a shirya shi. Za ki iya amfani da kowane fruit da kike so ki yi. Sannan biskit ɗin ma ba lallai ba ne sai wa'innan guda biyun da na ambata. Duk wanda kike so to kin ga sai ka rufe shi da cream. Masha Allah. Kar ki damu da mannuwan da yake a jikin cups ɗin. Kin ga shi ma yana ba da wata kwalliya ne daban, wato kamar yin zaka ga majagwalgwala shi ake yi, to duk yana daga cikin kwalliyar abun domin ya ɗauki ido da kyau. Kin ga a ƙarshe sai ka samu can an sa chocolate nan kuma cream da paleji. Masha Allah. Sai taushi a baki. Masha Allah. Mun gode sai.